Usman ba za a gane ba ne. Sani, yanda na ɗauke ka, kai ba haka kake ɗauka ta ba. Usman kanka damu ba haka ba ne. Usman ka yi haƙuri. To wai me ke faruwa ne? Damuwarka damuwa ta ce, amma bai kamata a ce kana ɓoye mu wani abu ba. Usman Khadija. Ok, Khadija ce ta yi maka laifi. Ba haka ba ne, ba za a gane ba ne. Usman Khadija tana da ilimi, tana da tunani, ga ƙoƙarin ibada. Na sani, ni ma wannan shine dalilin da ya bani goyon baya akan auren ta. Na sani ma, amma in tambaye ka, wai dama ka san ta ne? Usman ka yi haƙuri. To, me maka ne? Saboda ka dai san ta fi ƙarfin komai a gurina. Ka saki Khadija aure ta. What? Me kake wai kunnuwa na me suke ji ne wai? In sakan maka mata ta aura. Haba sani. Dan Allah Haba sani. ka yi haƙuri. Karatun da kai yana yi. Wai sani ka san me kake ce mun kuwa? Yaya? Yaya? Lafiya? Sani! Na sani ne. Wani sani kuma? Sani! Sani! Wai! Allah ya lafiyarka? Ya me faru? Ina sani? Wani sani kuma? Daga nisa ka a gidan wani sani kuma? Ina sani? Ni na fa da na gani a nan. Lafiya kuwa? Me faru? Mafarki ne ke. Farki. Mafarki ne wai sani ya ce wai na sake. Sani ya cika suke ni? Kai, haba ya so. Ba ma sakin ba, in sake shi zai aure ka. Haba dai ya, ai ka san musu kara ba ne ko? Haba mafarki ba gaskiya ba ne, ka daina sa mafarki a nan. Ni na san mun ma wani abu ne fa, gaskiya mafarki ba gaskiya ba ne. Ai ka daina faɗa haka. Sani. Wallahi haka ɓata min rai ma wannan la. Ka ci kwalliya ma a zuwa nuna musu ko ka ta ga yawan kafala ba ne. To ya kuma ga shi na aika maka abin da kun ɗabi. Dan Allah ya ga tashi. Mafarkin ne ya faɗa ne. Ba ta yi ba, wato ni ba wallahi zan yi ce. Yes? Hello? Ba network? Yanzu ba? Hello? Na ana malam agwar su mata guda biyu sun Sun biyu ko? Ba shakka yanzu nan ko na haɗe su sun hawa daidai. Lafiya? wallahi mun tafi a gidan mu kuma kaga waya na ya rufe ana kusa ka ana mun interest. Kuna nan ba a kai? Ina da mu. Hello, Dala Maryam, da yanzu kan fa na so na taron wai a shi masu kuma a daidai. Ta sakon da kuka dawo da shi. Ba to shi kenan kar ki damu ko ki bari gobe ne kuka zo sai ki ɗauka tun da za ku dawo. Ba mu. Ok, sun gama? To shi ke. Ok, sun tafi to na gode ya yi.
Maryam, Maryam. Maryam, me ke faruwa ne kin zo kin tsaka kayan wanke ki a gaban Maryam ko wanke ma ki ya gagara ko ranar nan ba ki a cikin da wani dogon tunani. Me ke faruwa? Ba komai. A ina ko ba komai Maryam? Allah ba. Ba komai Maryam. Ba komai kaje ka ce mu. Yanzu kika ni saba kika na Maryam ki ce mun ba ko ki ga mu inda wata matsala mana. Ba komai. Shi ke. Wani ƙara zantar da kai da kace ba. lafiya masha Allah ina wuni lafiya Allah au dama wata matsala ce a wannan wallahi yarin nan ne na rasa ce rin kaga da safin na tashin sautana haka nan zan ko sallama mu ba dan abin da zan ban mata yadda mu sai ta san ba daɗin kin na sallah kan kin sallah mutum take kiwo ne ko ne ni ban sani ina dawowa kun ci mutum ajiye ma abinci na a can gefe ɗaya tana sallah tsakiyar dare uku dare ma na tashi sai ga yana tara sallah to wallahi abin da ya fara damu na gaskiya kullum sallah ita to ai to kaga mutum da ba ke nan to kake da dole sallah ko ne amma kawo ina ga sallah ai lokaci gare ta a ce kai sallah da safe kai da asar kai da azhar in ka fara ita fa har karfe ko na dare ba to ai kai sallah ai wani abu wani ko sallar da za ta dinga yi tsakar dare wajen Allah ya taimake ku tana wannan sallar tsakar dare in sai kun arzikin ta yazo wanda abin da za a yi wannan irin ma addu'a nan da nan ba yanzu ya ɗin kuɗin gwata ba a ganka da kamfanin nuka da ƙatuwar mota ai sallar ita ce ginshiƙin ɗan adam ko ba haka ba haka ne kuma annabi sai da aka samu tsara ai ya kamata ka binci ba wai kawai ka tuni ciki da ina ina sallah waye waye kai ka ya kamata ka binci ka san menene dalilin kawo ba haka alhaji ba wai kawai ka yanke hukunci kai ba mai yin ibada ba ce zaki ce ƙara aka samu kullum ke ma kike sallar ne akan haka nake yaban ki amma kuma a magana kin zo sai ki kawo zaki wata magana to ba ta sallah ba a lahira ke zaki a wata hanya zaki mata amma ya kamata ka saurare shi ne a jini zai faɗa maka duk fa saurara na ji haka ice kullum tana sallah yanzu ni da yin ba ku ne saboda ni zai gaya maka abin da ke faruwa sai ne magana su ne yanzu a'a ba haka kamata a yi ba ni ya kamata in tashi da tattauna matsalar masa an ci abin da yaro abin da babba ya hango yaro ko da ya hau saman da na da goron da bai hango cewa kawo zan tafi abin da ke nan yana ci ba ma ce kullum sallah amma ai akwai matsala wani duk kullum an kawo sallah ya za a ce yarinya ba za ta dinka wanda ai ba tana ce ba karama ba ita mutum ce ba ko wani abu da zai ki gaya mu ka san kamata ne duk yanda wani kula da ka bincika ka jiki na akwai wani abin da yake faruwa bayan kuma don duk sanin amince da wuce a jihar mu aka mai da riga isha ba sai ɗan nafilolin da ba da cikin dare kuma hakan ba zai hana ki saurari mijinta ba. amma tsaya inda kin so ta yake ba a tura ko da ma zan kun ku kawai ciwon damu kuma ko ciwon damu da wata ne yanzu abin da yake ta da ko mu yake kana ko ki Insha Allah. ba na son ta fata min Allah a je a sa ta a cikin ko wani abu a ce mata ni tsoron wannan rayuwar ne Da zai faru da insha a to ko na addini ya je karɓo na cin yin sallah lafiya kuskuren mutum baya ɗagawa
abokina ya musu lafiya ne ya dai gobe ya ranar taron fara haka ne wallahi ka ga nan ba Usman ce nake ta kirawowa ya ki dagawa to kai banda abin ka baka tafiya gidansa ba ya ji san ku da shi ba kai akwai matsala shi ya sanya me matsala inda na ce ma akwai matsala ba na sai idan ka da ki kafa ka je gidansa ba wani abu ne haka ne Adams kawai dai a dai barka za su yi gashin ta ko shi ke kawai dai ka shi dai zan jira da ka akwai abin da kake goyi da ba ka so ne haka ne ka bari zan faɗa ba je mun zauna in kai tsami mu ma wannan shi ne a sisi ni na kan ƙara sabon da in je saboda yana fata da amma ba kai ba ka san menene a wani labari da mun nake so ba ka layi wani biki ake a bayan yarinya da kirata yana kiyar yarinyar da adamawa ce da ke idan ba labarin da su ina ce in dai da nan ban shiga can bai ina so an ya ka da kan kuwa adamawa ni ma in jaraba ya kayan yaƙi ne amma kake gani shawara ba dan kalamu ba matsala ka san me suka ga ka san cewa yadda ne wuri da hada soyayya kai matsala ban san ni ba ko amma ni ka san yadda ba oh ka aje soyayya shi ke wallahi abokina ni ba likita bane amma kamar likitan zuciya kai dan ya san akwai abin da ke cikin zuciyarka amma shi ke tun da kace haka zan bar ka nan ni sai ga na ƙara fata ne tabbatar da cewa na isar da ni abin da nake so isar amma ni kuma kun kare insha Allah Allah ya barka da ta sha da na gode sai dai sai ku gina na gode barka da shi ke da yawwa haba ina gurin da muka yi mu haɗa da kai tun ɗazun nake tsaye wallahi da taho ina nan a wallahi sai ba ka san ba zan zo gidan kawai dai ka tadda kawai dai tun da dai mun yi magana da kai za mu haɗu nan kawai ka zo nan ya fi sauki ku ina jiran ka ku shi ke yanzu ya ƙara Maryam, kin dawo? Maryam, ina jiran ki a ɓace. Ina magana ma duk magana da nake har na zo na ba ki ji ni ba. Me yake faruwa? Ki ba magana ba koyo da taso ba. Fuskar ki ta yi kama da akwai damuwa a cikin. Na kan sa ganin akwai matsala. Ki gaya mu. Wallahi wani kika gani kike so. To kin san shi ko kin san gidansu? ban san amma na tabbaci na Ba ki san sa ba. Kuma kina son shi. Kin tambayi sunan shi kin ce sunan shi. Shi yana son ki? Ya san ma kina son shi? an san ma kawai cin karo ne da shi ina Dan ɗan. Wannan shi ne ana daraja da gayya. To, shi ba shi da wani aboki wanda kika san shi wanda za a domin ni fa duk abin da kike so ina so. Sai shi aure sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ya ba. Da haka sai mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tashi gaishe shi magana yarinyar ta ganka tana son kiyaye sai kana son ta in ya ce yana abu mai sauƙi ne. to a kira ki bari mun ka wani abokin a unguwar ne ke sai ni tambaye ta dai Auki ina ganin shi wani abu wanda kika san da ina wani abu ne mai sauƙi idan ma'aikin ke shigo sai in yi shi. Zan mashi ba mu. Yanzu abin da yake so da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. to mu tsaya a nan kun ga saura sura 3 mun sauke alqur'ani. Allah ba mu nan masha Allah. Allah na ga ina jin ma ta shi ɗauko mun kulon kwanta Sai dai ba ka yi kenan ba inda a yau dai kana nan muna tare da laifi. kai na manta da zuwa layi ta ne ya kira ni to amma kun sani ko a rikina Gaskiya ba inda za ka je yau tak kana gida makullin gidan ma hannu. Yau gaskiya bai kakata wai praji sun stop. na rantse da Allah ina ji da sani sosai Oh ya kai ni? Ni da matsayin ki da ba matsayin ka da a za ka zama ba. to ya zan yi shi isa na kauna halifa na iya ya zo duniya Kwakwan ne ko A dinga ɗaga ko mu. Humaira ce. a dinga ɗaga mun kafa Ko ko Humaira ce dai Allah kazulan ya ni ne muke zuni. shi Allah kazulan ya mai kuna nan. to Allah ya sa kai ya kira dan ya kira sai na ba Ai ko ce tana nan. ko ta sama ne Ta ina? Ta ina ma za ka wani? ta sama mana A yau ko za a yi rige-rige a gidan nan. duk kenan kawai dai na ce miki Allah ya sa yawwa abin da yana da ce ki nuna ina neman ki shin maganar da kuka yi da mahaifiyarki gaske ne ko ba gaske ba ne Haka haka ne ko gaskiya ne. ya yi ne ya yi ne da yanzu a ɗan aina gabi kenan ina ganin mutumin kirki ne kuma da mamora a jikin da shi dan ba zan zai da akuya ba ko da cinye Haka ya za a yi yana da kowa da shi. Amma da dukkan alaƙar ɗan suna gani. hakan ba daidai ne yalla ya yi yawa to shin ya abin yake To gaskiya ba da shi magana ba amma na samu abu. Ba, na yi mishi magana da ba shi lokaci. Sai ya same sa biyu da suka yi cikin gudu sai ya faɗa. a'a ba wai magana ki bayi lokaci a shin shi din da gaske yake ko ba da gaske yake ba ba zai wani dan ganga da lauje wallahi ko ma ba an ko ba ga muku gaskiya da mamora ko babu dan ba zai yi ba na aurar da ke kwanaki da gidana in zai akuya a ce tana goguran mun da niki dan ga ƙarya ne ba zai yi ba wallahi ina ga mu da akwai mai ko a hannun sa ko babu to shi ke to ba ku mutunci ba komai na san yare na sani kawai alƙur'an na sani wallahi ba ki da kirki wallahi to a tamfar gaba ɗaya 12,000 kun kin gaya min na gaba sai takalmi 15 ina da kuɗi da masu yawa kuɗi da masu yawa ba gaba ɗaya nawa kuɗi ya kama kamata ma ki ce za ki dinka kawo wani abu ne kin san wannan abun an ma gama na gama gaba ɗaya karkar abin nan sannan a tamfar ka biyo ta kwari in ka shigo ta kwari ka biyo sai ka zo ka kawo duk dai kalar ta haka za ka wannan Da ka ta alhaji da Ali. ka kawo kana jin shi waye kana jin shi ko kana jin ta ya kawo ko ta kawo ina fa jin duk abubuwan da kake faɗa ina daga cikin ɗaki da mace kake waya yanzu ka nuna min da namiji kake waya wallahi na yi da na sanin aurenka. ai mara lafiyan nan yana ci gaba da kan magani shekara 18 kenan Ita dai mutuwan nan ko a birni kake idan ta zo za ta ɗauke ka. wannan fa rayar sunna ce fa ta manzo sallallahu alaihi wasallam mun yi haka ba da miliyan 10 ga duk wanda ya bayyana da gaskiya dai ni ma ba na son wannan tafiyar ta shi more information ko labarin da ya hanyar gurin nuna gaskiya ne gefen ne zuwa ne amai kan aikin da ɗan uwansa ya bamu yanzu aliji ne ce da ni in zo in nemi ka kai kwangilar da za a baka fuska biyu shiri ne da ya zo da ilmantarwa faɗakarwa wani lokacin ma har da ban haushi
lissafi ne wanda aka buga shi ba a lokacin da ya kamata a buga shi ba, lalan kuwa an buga shi ne a wajen da cakar ba ta aiki. Sun yi tunaninsu wajen sarrafa tunaninsu wajen buge illar da ake tunani ba lallai ya zama abin da suke tuni ba, abin nan ne da ake kira ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Kuma 2 weeks ɗana ya ɓata? Ban taɓa tunanin zan ƙara ganin ka ba. Kamfanin UAS Film Production Nigeria Limited sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman a shekarar 2024 da muka shiga, suka banje gwangwalinsu kuma suka baje kolinsu domin kawo muku shahararrun fina-finai, musamman ɗaya daga ciki wanda za su kawo muku a wannan shekara domin gwangwaje ku masu kallon mu da kuma bibiyar mu. Fuska biyu. Haka kamar su taɓata. A wannan ba wani abu bane, ƙaramin aiki na ne. Fuska biyu. Shin an yi kisa a daidai lokacin da ake zargin wanda ya aikata ba kuma shi ya aikata ba, sai dai a ina lalan yake, a ina lissafin yake, ta ya za a gane waye abin waye kuma buga lissafin. Fuska biyu. In zan ƙarar da abin da na mallaka sai na nemo ko da gawar ɗana. Dan alaitin janibi mutum. Fuska biyu. Tabbas idan Allah ya ɗora maka kaddara, wato ɗaukar ta shi ne mafita a gare ka, domin cinye ta zai kawo maka sakamako mai kyau. Gidan mai gari zan je. Ai ni ba gidan mai gari na nan zan je. Fata in nan bare ne Allah ita fa aka yi ciki. Ciki. Zarin shirin Safwan Usman Abubakar, ɗaukar nauyin shirin Sani A Kaita, mataimakin mai bada umarni Usman Isa Musa, Khalifa Action, labari, tsarawa da kuma bada umarni Usman A Sa'id. Sai a subscribe a danna mana karawa a YouTube channel mai suna Usman A Sa'ad TV. Kauna ta shige jikina kuma soya kama raina, daga kallo guda soya canza min dukkan ra'ayina, kuma ya rusa tanadina, kai so karka kai da rana, ni so wallaba na yinsa don tsoron kar ya ɓata raina, ba auren nake tunani ba, zaman yodin da kullum ba auren ba, ba auren ba, ba auren ba, ba auren ba. Soyayya ba walla sai dai